Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kuna lafiya kamar yadda muke da farko dai ku yi abu ne a wannan tasha don samun duk wani bidiyo da muka tura. Wannan kunya ce insha Allah muka so muku da ita kuma gidan kunya ga shi na gaba ɗayanta. Ba kamar ƴan fatar da muke gani ba ce, kunya tana da matuƙar girma sosai wanda ta yi kusan ɗaya bai kuma kira da kai ma gaba ɗaya. Wannan kunya guda ce ta gefen hagu. Ku yi like kuma ku yi abone ku taɓa ƙararrawa don samun kowane bidiyo da muka tura a kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kun shi mu da wani bidiyo kuma insha Allah. Muna tare da naku Shaibu.